Hey, come on, Jakalusa dan kali na house. Pa pa clear family. Ban yadda ba a fito min da rogo na sai an yi charge ungun na darinka. Kai mun daidai in rogo Allah na zuwa. Me rogo aikin bansa aikin wani rogo. To yanzu ku dakata. Wanda aka kama a cikin makarantar nan shi ya saci rogon nan me ya kamata a masa? Ku dakata ina da shawara. Wanda aka kama da rogon babuga a cikin jakarsa zamu tsunko bulalai daga wannan ko wata aka kama ko wanda aka kama zamu ciro bulalai mu zane shi mu kira mai riga mu jahi cikin mutane a tsakiyar makarantar nan mu mai tofin alatsi ne kai mun daidai dan ganin kafi su gaskiya ha zuwan da tayi da kawayanta shine yasa ban kira ka ba kuma koda a ce ma na kira ka ba ba amfani haka kai da safi mai kyau makaranta makaranta libarta in an yi karatu a fahimta makaranta makaranta libaita yan an ilimi a fahimta wasu karatu suke fahimta wasu wasa suke karanta wani ya zo ya makaranta siyalinka wasa wana a cikin tayi soyayya wana a cikin tayi lubaya wani kan ya zo dan duniya domin ya tara duniya burin sai zahalinci wani wana burin sai gyara wani wani kan tunaninsa shine ya za a yi gyara kansa yayi ilimi ya wadato an kula abdullahi an zo da Allah hali ya bambanta makaranta makaranta assalamu alaikum makaranta makaranta da mun ina so zan yi wata magana an kula abdullahi akwai matsala shi yasa ka ga na fada maka wannan kira ni ban ce lafiya abin da yake bala'in damuna wai yanzu a ce dalibi kamar na makarantar nan wai bai san mai ake nufi da timetable ba timetable of course kuma dan makarantar nan ne yes inna to laifin malamai ne wadansu ba to su malamai ni dai ka san examination officer na iya baki makarantar nan ma'aikaci aka dauke ni ba kuma kawo ni aka dauke ba guidance na sa ta ta yaya ake shigo da irin wannan yaro a makaranta private school ce wadda dole sai an yi yaro interview an san kuma an gwashi ta kai ya zo baka da nasa da sanin za ka kishi a makaranta hanzari ba timetable malam uncle abdullahi abinda za a yi ne shi ya zalimi takilin din wannan matsalar kafin principal ya san wannan kisa to yanzu ka zo bayani yanzu ka zo bayani sai a san yanda za a yi fishing out duk wani kwat da yake makarantar nan a fitar da shi don ni ban ga dalilin da za su bata mana suna ba timetable
to yanzu ya za a ce wanda bai san timetable yake cin jarabawa ya iya cin jarabawa ai bai taba yi ba wani abu da kamanta ya kamata mu take note akan wannan issues din kafin principal ya sani gaskiya saboda wannan makaranta fa is a private school amma a ce ana samun irin wannan case din a ciki haba is very unfortunate gaskiya wallahi ba wana insha Allah na karbi ka kuma Allah ya ba zan iya amma ina ne bayan duk abin da muka je muka duna mu to na za mu zo gaban ka mu domin saboda kai gaba ka ba bai kamata ba a ce mu ci karɓar kuɗin iyayen yara domin mu ilmantar su kuma sannan a ce mu basu karatu domin wasu malaman ma su suke su amfani da su su samu kuɗi in ka ji yadda muka yadda malam na san akan private lesson da na kirkiro wa yaran nan na ranar asabar shi cewa ya ce sun bashi sannan zai yi su dan haka kaga ya daina zuwa wata makaranta ya bata na kina bada goyen baya akan yaro yake bashi kuɗi to shi magana tana da faɗi ka gane ni tunda Allah ya sa ka gane kuma abin ya faru ka sani to ba wani magana koyi ko dan haka insha Allah zan iya ba tun wannan dai kam ya wuce amma insha Allah za a iya ba tun da su an gyara to insha Allah Abdullahi wannan ba wani abu amma gaskiya you have to take it wani sirri Allah ya da insha Allah ina ta domin Allah Allah yana kallon mu gaskiya amana ce aka bawo in kai da kyau ku gani in ba kai da kyau ba sai ka gani kai da bangaren kai kokari ka kiyaye dan gaskiya in har magana ba in dai ba a kiyaye ba ni gaskiya zan ga fushi sai to dan haka musamman mallam Uncle Nasu kaga shine yake lura da bangaren turanci gaskiya sai ya dau mataki dole sai ya abu yanzu abin da zaka gani na gaba da iska ne zan fita yanzu zan je karbo ta kudi ka san exact is approach ta mutu akwai gurin da akwai zai je dan karbo ta kudi yadda za a fara shirye-shiryen abubuwa insha Allah za a yi shikenan ba matsala yanzu na dawo dai zan nemi ka ina ba ku mai Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye ba matsala yanzu ma ajin zan je to shikenan ya kamata dai da Allah Kalisa ta bani labarin abubuwan da yake faruwa. Anyways, na dai da faɗa kan Umar. Na ma dai yafiye miki wallahi, domin ya sabon saurayi zanyi kuma a cikin makarantar nan. Sabon saurayi kuma? Eh. Da ma dai hankalin ki ka maida akan karatu wallahi da yafi. Ke ma idan baki samu wanda ya miki bane shi yasa. Sai dai fa Allah ya kyautu. Ki zo ni sauri tun da zamu. Wani ya zo yau makaranta ai idan san mako yayi ni a tafi na kwana ai wallahi ina ganin rogon nan a jakata na san cewa Khalid zai samu rogon nan a jakata domin ni ban dau rogo ba haba to ke ne ma zaki da rogo akin mata cin rogo wallahi ai ina ganin sa na lallaba na je na mayar mai da abin sa jakarsa ke in ba da ban Allah ya kawo Uncle Abdullahi ba ya kike gani abin da zai faru da san mu mai hukunci da yadda abin ke dai rabu da shi wallahi wani ya faru ba Allah ala tawo ya gyara kansa yayi ilmi ya wadato ya fice da kansa a makaranta hali ya bambanta makaranta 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 ga makaranta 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 limarta in an yi karatu a fahimta makaranta makaranta ni baita yan an ilimi ya fahimta wasu karatu suke fahimta wasu wasa suke karanta wani ya zo yau makaranta sai ya rinka wasa wana a cikin ta yayi soyayya wana a cikin ta yayi lumbaya wani kan ya zo dan duniya domin ya tara duniya 2 plus 2x minus x2 equals to 0 is where the line is ya kamata mu tsaya iyana
A'a, ki dan dai ƙara maimaita mun saboda ban fahimci abin da kika mun ko ɗaya ba. To ba matsala, amma ki bari idan na dawo aji sai ki same ni in yaso sai mu ci gaba. Saurin me kike dan Allah ki dan kuso dai ki dan maimaita mun da Allah ba. Mai na ji na same ki a aji ba. Wallahi mun yi ne da Umar akan cewa in aka tashi break zamu haɗu nan gurin lab ne da shi. Kuma kinga tunda aka yi break ina tare da ke, kuma kinga har an kusan shige aji. Ya kamata a ce in je. Na Allah ki ya haƙuri. To shikenan. Bari in dada duba sosai kafin mu haɗu. To shikenan. Makaranta. Makaranta. Limarta in an yi karatu. Anya ko ba tafiya zan ba. Kuma karna ta ji ta zo ba ta ganna baranta ya baci. Gaskiya da ranta ya baci. Tare na kwana ina jiranta anan dan san da nake mata ba na wasa bane. Makaranta makaranta limarta. Ni akai. I'm sorry dan Allah don't be upset with me. Kaga na dade ko? Ba komai wallahi. Ai na san ba za ki haka dan san zuciyar ki ba. Ma san zuciya ne, ai ka san zuciya ta ba abinda take bukata kamar ka. Ni ma sheda ne. Zauna. Ce aiki. Amma kin san na rada ina jiran ki. Ya haƙuri. Na haƙura. To shikenan ya aiki. Aiki alhamdulillah ya gari. Wallahi lafiya kallau. Ya jin daɗi. To ai kai ne jin daɗin nawa. Da gaske? Abuwa ban tambaya ba ya iyali. Iyali ai kai ne iyalin nawa. Iyali na nan tafi nan da shekara biyu. Wala haka sa ma na ji kunya. Da gaske? Gaskiya. To yau ina ya kamata mu je? Ka faɗa min dai. Na ban maki zabi. O'o, ni na bar maka. Kin san rannin ni na faɗa, yanzu shi ne na bin maki ki faɗa. To bari in gani. Kawai dai ni na bar maka. To, mu je wurin nan na rannan. Mu je? Lisset, muka complete wadina ba. Ni kwa kamar na ganta da safa ai. To ai rabona da ita tun jiya, tun lokacin da muka zauna bayan love. Ko a can muka manta lokacin da muka je bayan love. Eh, za ta iya yiwa a can kika manta ta. To daman an ce raƙuminka idan ya bata, ko a kurki ma ka duba. To ya kamata dai mu hanzar tashi mu hanzarta domin ba a bori da sanyin jiki. To ya kamata dai ko? Makaranta. Makaranta. Limarta in an yi karatu a fahimta. Makaranta, makaranta. Limarta in an yi ilimi a fahimta. Makaranta limarta in an yi karatu a fahimta. Makaranta makaranta limarta in an yi ilimi a fahimta. Wasu karatu suke fahimta, wasu wasa suke karanta. Wani ya zo yau makaranta.
wana a cikin ta yayi soyayya wana a cikin ta yayi